Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmi, za ku saurari wannan yabo daga bakin ɗalibar madarsatul Ikwanis Safa fi Mahabbatil Mustafa mai ado masallacin Lawan ƙarƙashin jagorancin Jazuli Kabir Idris. Mu da za mu gabatar Rukayya Abbas da ni Zainab Kabir Idris. Ai saurare lafiya. Da mai bakin gashi kyakkyawa mujin asha dan Amina mai kyawu haske da kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mujin asha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Sanyo Allah wanda ya yi manzan Allah, shi ya ce da mu miyo sallah azumi har na farilla. Zuljalal mai girma ya zarce misali. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Sira abinci Allah ninnugo kunsa mai kyawu Ali sahabban manzona sun fi kowa kake shi, suna kaunar Rasulullah mai kyau da kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Duniya akwai manyan bayi, kai kadai ne sarkin su, haka mai isa kuma kyakkyawa Bilkisu kafi Yusuf Habiballah mai kyau da kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Abin yabo ga kowa manzona, kowa na kaunarsa. Aljanu da dukkan dabbobi suna san angon Hafsu, suna yabo gurin Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Ga ka bai mutunci muku tari, ka fi san ai alkhairi. Marhaban da rainan Sadiya ta yi goyon alkhairi, kin yi rainan Shafi'ullah mai kyau da kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Sannu sannu zata kowa an goban sakadita, kaga shugaba gun rabbani kai kadai ne mai hujja. Kai ilahu ke yi wa salati kana ta kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli. Kaunar ka ta riga ta kama ni, ta shige sassan zuci. Idan ina yabo gun manzona, zuciya ba ta ɓaci. Ba ni fargaba ko yaushe sai na yi ta kyalli. Magai da mai bakin gashi kyakkyawa mijin Aisha dan Amina mai kyawu mai haske da kyalli.
ka share kukan ikiwanu wadan kai ne gwarzon mu ban kiyama ka samu a ceton kami ta kyalli mu gaida mai bakin gashi kyakkyawa mijin asha dan amina mai kyawu mai haske da kyalli tammat anan ne zana ta baita kan baban dinta ikiwani ne suna